Imamu Nuhu sha rubutu, sunan da kowa ya saba kira daga sabon zango malam dande, wasu da kana mai rauhanai. Aikin da nake shi ne bakin magunguna, traditional medicine, na bakin magani kwarai. Allah ne ba mu, kuma almajiri nake, kuma ni imamu ne daga central region. Yan kuri karace na yi karambani ku yafe mini. Don mutum da ka samu abu kaɗan bai kamata ka boye ma 'yan wayenka ba, da babanninka da yayaninka ba. Shi yasa abin da ke ciki yawon kurwanga maganin na Allah ya bamu zan kawo cikin wanga dandali. Ya kuri duk wannan ya samu ya yada ya bar dan wanshi ya samu. Ya kuri cikin maganin ga da ake kira ciwon ga da ya zo mana coronavirus ya baibaye duniya baki daya. To wallahi Allah ya kawo mana shi sauki. Wani ne ya samu maka jarraba shi, to wallahi ya warke. Maganin ne a takaice, maganin ne albasa. Albasa na ka sani za nake shi a cikin ko menene ka nake shi ya nuku sosai, shi ka ba mai shi idan lasa ko ya tauna ko ka ba shi ya sha, ko kuwa ka hada da ruwa mai dumi-dumi ka bar ya sha. Wallahi ya sha inda abin na tar da shi, wallahi billahi lazi, wallahi ya wase. Albasa na ka sanin ga inda ya ci albasan wallahi ka ba shi ya ci, inda ka ci wallahi coronavirus wallahi ya gudu, babin ka ba shi rasuwa. Na biyu kuma da ne mai tankwa, citta, tankwa jan ba gari nan ba mai da kala kamar ganyen nan ba, a'a ja dogon nan. To shi za nema, inda zuwa an ji na samu na turo muku foton shi. Shi za nema ka nike shi ya nuku sosai. To don mai fuka, ciwon fuka, ko kuwa mai ciwon kurjin ciki osa, za a nike shi. Ya nike shi ya nuku sosai, sha nemi ruwa mai dumi-dumi, ko kuwa ba samu ruwan ba an ya dibi kato ɗaya a ba shi shanye. Wallahi ko yake kira shi mura ya kama shi, wallahi inda ya shanye Allah bai kama mace bakin shi daya mai zafi, ma zuwa an jima wallahi ga zufa ya ta karo mai. Duk dabbobin da ke tare da shi wallahi ya gudu. Albasa, amma na coronavirus albasa ne kawai. Albasa na ka sani, albasa za a nike wallahi ba shi sha. Yi nike aka nike albasa na ba shi lasawa zai yi. Wallahi ya samu lafiya. Coronavirus wallahi ya gudu, wallahi babbe ku ba shi rasu, wallahi jarraba kuma ya da kowa ya samu. Coronavirus wallahi maganin sa kenan. Babbe ku ba shi rasu, mun jarraba ne muka gani. Wallahi albasan da ku sani, wallahi kuma mai ciwon kurjin ciki, tankwa dogon na wani jan, shi yake nikewa, ku nike sosai, ba ɗaya ba biyu ba, da samu koda 10 ne a nika yin nuku a dan samu mai cokali ɗaya. In bai ya sha dai ya sa cikin ruwa ya shanye, ma ruwa mai zafi mai dan dumi-dumi, wallahi ya samu kanshi. Shi yasa na gode muku da ku ba da wanga dama. To farkon number a karshen number na muku fata da alhairi. Duk wanda ya ji wanga zance nan ga ya yada, duk wanda bai sani bai sani, don mu taimaki junanmu, mu kuma mu samu lafiya. Samun gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.